صلى الله على سيدنا محمد وسلم مي مغانا نيني حسيني دون كلو غركور وزير ماغاني نا جهار كانو كما شوغبال ريندنا مزاجي دا الادين غرغاجيا تا جهار كانو ina so zamu gabatar da wayansu abubuwa da ni da Muhammad Inuwa Sindimina magaji Muhammad Inuwa Sindimina gashi maharbi kuma gashi wanzami kuma gashi sarkin magani a nan yankin su na Sindimina saboda muna so zamu gabatar da wayansu abubuwa wanda zamu nuna a duniya idan duniya su gani saboda haka zamu nuna baiwar mu da gadan mu na aikin wanzanci da kuma aikin magani da kuma aiki na maharba saboda haka jama'a ku sa ido ku kallo ga mai aiki da aikin sa saboda haka ina so Muhammad Inuwa ina so ka gabatar da wayansu abubuwa a cikin wannan kungiya ta watare da mazaji daman mu ne mu dan kuwa ga miya san mu din ne saboda haka ina so ka gabatar da wayansu abubuwa wanda duniya za ta gani wanda bai taba gani ba ya gani za mu yi amfani da wani abu insha Allah za mu yi nadi da hanjin da cikin sa yau insha Allah kowa sa ido ya kallo alhamdulillah bayani sai kai bayani jama'a assalamu alaikum ni ne Muhammad Inuwa Katakami jigawa state birnin kudulan kalgamin gunduma Sindimina arkayin digacin bala na kwari arkayin mai anguwa Muhammadu Sabo a Katakami ni dai maharbi ne kuma ni ne sarkin askar garin mu ni ne galadiman bakan area ni kuma sarkin yaki ne na wazirin magani na jahar Kano sannan kuma memba ne ni a kungiyar rundunar mazaje da al'adun gargajiya sannan in ka koma a wanzanci ni ne alƙalin kungiyar wanzamai ta Boji da Birnin Kudu saboda haka muka zo mu nuna al'adun mu na gargajiya kamar yanda muka saba wasu sun ga mu a talabijin wani labari suke ji kuma dama can a kanan dai mu din ne tun lokacin garba baban ladi mu ne ake gani a ARTV Rahama Radio Premier wani ya ji labarin mu wani ya gamma TV saboda haka muka zo mu nuna al'adu na gargajiya mu baza shi a idan duniya kowa ya san mu din ba mu ne kuma muna nan kamar yanda muke kuma he dai kamar mu amma ba sama da buwa saboda haka mun zo mu nuna wa jama'a al'adun gargajiya in abiya ba kuma waki to ka dan kuka ga sai ranar da muka yi hanta han mu da ku wanda ya bai shawa kuma kofar mu abuda take au mu zo mu mar gaba da gaba au kuma ya zuwa ya radio ido ya kallo saboda haka zamu fara da kamar abinda tiya madin ya fada na cewar za a nuna muku nadi da hanji zan zaro hanji daga cikina zan nada shi a kaina zan zaro in bashi ya ci abinda ya ragu zan mayar cikina sa'in nan idan da mai bukatar ne wana lamba ta 070 MTM kenan 070 60 99 59 86 lamban zan kuma 091 26 55 19 84 shine lamba na nabe na farko kuma lamban yantiyo mai bukata ko mai tambaya ko mai neman sani ko mai wasu damuwa na daruri ko diyan bukata da wannan lambar zai kira mu Allah ya sa mu dace kuma Allah ya fidda mu kunya Allah kuma ya dora mu akan sa Allah ya kara ci da mu gaba amin da rabbi jama'a ku zuba ikon Allah ido zan fito da haji in yi rawani da shi abin da ya rago mai da kaya na Usaini yankin ne yankin kayaci sauran da ya rago mayar insha Allah rabbi ba tsafi bane gado ne haka Allah ne ya ba mu wannan baiwar baiwa ce ta daban ta ba kowa da irin tasa mu ma irin ta mu kenan Allah ya sa mu dace Allah ya sa ka gama dafiya to masu saurare sai ku zure ido ku kalli Muhammad Inuwa Sindimina magaji Muhammad Inuwa Sindimina zai gabatar da wani abu wanda insha Allah kowa ya sa ido ya kallo alhamdulillah madallah madallah Thank you.
saboda haka bari ni ma in dan samu ka dan dan taba yadda shi wannan ba wannan dan taba irin sa ba dan taba irin sa ba na kada in ji shi ma yadda yake kai wannan yayi dadi sosai yayi dadi sosai saboda haka wannan shi ma bari a sake mai da shi shi ma ga wannan saboda haka mamman ino me kace kuma yanzu me zaka ce in da kida akai ma sai ka dai kira kura abin da yasa wannan abu muna nuna mutane ne su tabbatar da asiri sai me shi magani kuma sai me shi kowa ce ba magani ya ce ba Allah sannan ya ce kowa ce ba baiwa to shine rena tasa saboda haka anan da gaban kida ko taro ne ko kudu tazo arewa tazo so ake a fidda taki daga duma wanda zai iya ya zauna wanda ba zai iya ba ya gudu wanda kuma za a tafi a bar shi a gun a bar shi a gun to in an kiran wani anan gun bai sa an saba ba saboda haka anan kadan daga cikin irin abubuwan da muka nuna kenan sa'in nan bayan wannan in na koma harkar wanzanci ina amfani da gashi wanda zan ci gashi wanda kai sanin kanka ziri dai zaka hadiya a ruwa ko a abinci kai ta amai ana ce ai gashi yace ai gashi yace sannan kuma masu sana'a irin tamuwan zamai ba wuya kaji ana cewa mutum kai biyu wanda ci gashi wanzan ci gashi wanzan wani kuma in an ce masa gashin a shi zai ci abincin in dai ba a aski ba zai isa ci ba to ni bayan na yi aska na ya zama abinci na kuma ya zama to shi din ma abinci na ne kamar yadda zan ci tuwo kamar yadda zan ci dambu kamar yadda zan ci biredi da shayi haka zan ci gashi sai na koshi kuma ya yi min maganin yin wanjen kwanta kalam in na ga dama ya zauna a ciki na in na ga dama in tura shi cikin kowa ya je a yi ta fama saboda haka barin gwada shi ma kuma alhamdulillah shi ma muna bukatar ka abin nan din sai yanzu nan a sa ido ai kallo a ga yanayin abubuwan aikin gado gado sai dan gado zamu wannan muna nuna a duniya wanda mu ba kowane zamu ma ba kowa ba jama'a kun gashi wannan gashi ne jama'a kun gashi wannan gashi ne kun gashi sun wace ta kan mutane gata kun ganta ba auduga bane gashi ne kowa ya gani to zai zama abinci na zan cinye shi zan sharuwa ba kuma abin da zai mu in na ga dama ina tare da shi in ban ga dama ba raba mana ko da mai ji ko da mai gani ko da yan kallo saboda haka mutum ya kiyaye in ya ce ba magani ko ko a'a wayo ne ko ko ta dabara ce don Allah ya samu ko kwa ya biya hadiya ya gani ko zai gudu da shi ya yi zuwa aiki sai mai shi yanzu ba ido ai kallo aiki sai mai shi kaga dai ko ni gaskiya ni ba ko ni ma wannan ba ci mata bane ko zai iya ci amma ni gaskiya ba zan ci gashi ba magana ta gaskiya aiki sai mai shi aiki sai mai shi Allah jama'a mai gani dai ya ga sannan kuma a sake dubawa inda tambaya kuma ai kamar yanda muka ba da number waya NTN da Zem wannan abin da muka yi din nan gaskiya ne ba gare mutun yana da autun nace muku ya samu ko kwaya biyu ne ya hadiya ko da ruwa ko abinci
yaga zai zauna ko bai zauna ba ni ko yanzu haka ma yunwa nake ji amma da naci wannan din yine kamar na ci nama kuma na ji na kohi saboda haka inda zaka ban wani abu zan ce maka alhamdulillah ya kohi nake dan ni na ci nama abinci saboda haka mutun yana tunani ko ko yana da tambaya akan abin ya yake to ga lamban waya nan in so gani da yake ni gaba da gaba to ga shi gashi number e sake fadin lambar waya in so yake gani gaba da gaba kuma ga ni gashi eh kira na zan halitta inda yake ko bukatar sa ko su abubuwa bangaren magungunan gargajiya ko larura ko bukata ko kuma dai wani neman fatan muna nan tare da ku lamba na na NTF 070 60 99 5986 lamba na na Airtel 091 26 55 1984 shine na Airtel saboda ka nan muna sauraron ku alhamdulillah Allah saka da alheri kuma wannan mabudi ne mun dan fara ne ba wai mun gama ba yanzu ma akwai wani abu da za a sake nuna muku nan da dan minti daya ko zuwa biyu to wannan shi ma a gaggauta ai mana shi yanzu nan a gabatar da shi alhamdulillah wannan jiyo ka alhamdulillah wannan kun saurari bayani daga bakin Muhammad Inuwa Muhammad Inuwa shine Muhammad Inuwa mai kazamun wasa na Sindimina saboda haka shine babban amini na gasken gaske wanda tun muna yara muke wayannan abubuwa har yanzu ga muna muna yi kuma abubuwan muke muna so mutun koda zai ya kwatanta yadda zai mu harkar mu ta gagar koyo ne saboda haka ko mutun zai yi muna so mu a koya alhamdulillah gashi nan ya sake dawowa da kuma wata kwariya bismillah sunna to jama'a wannan dai kwariya ce ga ta hannu na kowa ya ganta babu komai a ciki ga ta kowa ya gani da ta wana kife ta ba komai kun gani to wannan kwariya a mai roƙon Allah mu gaya kuma Allah bukata idan ya biya mana shi ya so mu da haka idan bai tayi ba dan Allah kar ku mamaki dan mun yi abin da ya fi wannan ba muna sa zuciya zamu rufe wannan kwariya da fefe kaga ba ruwa ba wuta ba iki a ciki amma muna so idan na rufe ta na dan zagaya ta in na bude fefen ko wutar za ta zo a ciki ko ba wutar ko za a samu dai abin da muke so in Allah ya nuna mana ga wani abu daga ciki ni da haka ba mu fefen ba yawa bismillahir rahmanir rahim kun ga tabari a rufe tana rufe ba komai kowa na nuna masa kuma sai da na kife ta kowa kuma ya gani ba ruwa ba ice ba wuta ba ashana ba laita haka nan na rufe ta amma muna buƙatar in Allah ya ci da mu in na bude fefen nan wani abu ya fita daga cikin wuta daga cikin ƙwaryar nan wanda zai fiye kowa mamaki bismillahir rahmanir rahim innahu ara radihi labadir yan watu na sabai kuna saurare to aduwa dai aduwa dai Allah da Allah dai zai fita ba ba rasa abin da zai fita bariyan nan insha Allah rabbi yawa yi musu bayani to madalla kowa dai yana saurare yana kallon ikon Allah ga abubuwan da insha Allah Muhammad Ido dai ana nan muna ta aikin gado tunda dai shi abubuwan da kake gani in dai na gaskiya ne sai an aikata gaskiyar wannan insha Allah komai ne zai tabbata insha Allah MK Asko na me ka gani a cikin ƙwaryar nan to ga wata kuma laya kuma to ga wata laya kuma tsalle take tana ta abubuwa to tana ta wurba bare shi ga kuma haddiki take hakuka take wannan laya ma sha Allah la quwwata illa billah ma sha Allah la quwwata illa billah wannan aiki ne da kadan daga cikin aikin gado alhamdulillah wannan aiki yayi wannan aiki yayi ga laya dai tana ta tsalle ta ta vibration ga laya ta fito kuma tana ta vibration ga laya dai ta fito ta vibration ga laya ta fito ta vibration to alhamdulillah wannan kun ga abubuwa dai gashi nan laya dai hebo ɗi take tana ta yawo wannan layar ga tana hebo ɗi take tana fama ta saukar ga kan kujera tana fama ta saukar ga kan takardar ai alhamdulillah wannan fa yayi kowa idan sa da yayi kallo ya kalli abin da yake da alhamdulillah madalla ga tana ta jujuyawa
na tana tana ta jujjuya alhamdulillah alhamdulillah wannan wasa yayi Allah ubangiji ya saka alheri to wannan to wannan jama'a kadan daga cikin abinda muka fara nuna muku a cikin aladunmu kamar haka kuma ha'ilau muna da wasu ƴan abubuwa kamar wanda yake shi ma zamu nuna bangaren aikin namu za a iya zuba ido shi ma a ga abin da zai biyo baya kunce mu yawa kar ku sha mamaki yawa kar ku sha mamaki cire wannan cire mun kike a ciki zare mun zare ku cire yawa akwai gutu lokaci yayi ga yawa kuna ji na wa wannan shi ma wasa ne kadan daga cikin irin wasannin mu na wannan zamani wanda yaran mu suke dan gadawa zuwa manyan mu wanda yake lalle shi ma abu ne wanda zai bada mamaki abuman da ya san abun mamakin dole ya baka mamaki amma shi wannan buta muna iya magana da ita kamar mutum mu ba ta umarni ta yi ko ta bari kuma za ta yi kuma za ta bari kaga ta kaga ta ko dan na sake ta koma a kasa za ta dan na daga gota idan na daga ta sama har ina koma a kasa za ta yi haka ko yanzu abin da zan yi zan mata magana wance mata ki tsaya dan Allah to nace ki tsaya dan Allah nace ki tsaya to yanzu kan ki tsaya dan ciya ma dinmu to to sai ki kasa dan Allah ki kasa dan Allah ka ki kasa dan gado ina ji dan gado kai ta ba dan Allah kai ta wannan ai